ce ta sa kai nishaɗi idan kai dace saɓanin hakan za ta sa ka so ce san maso wani goshin wahala ne wanda ka taimaka zai tashi ya barka a zubo. Gaskiya wulakancin da Usman yake ma yarinyar nan ya fara yin yawa gaskiya. Allah. Adam. Ha, kasha. Ya garin ne. Na kai kai nan kaba na. Wallahi tallahi. Na je class nake ta neman ka na shiga lab na shiga library ashe baka nan kana kasan nan. Wallahi duk ina nan wurin wallahi. Wallahi. Ka ga class din kanka. Allah lafiya dai mu. Lafiya wallahi. Ka san me? A'a. Wallahi dama sako ka bani in faɗa maka. Wato ba ni su da Allah don kuɗin. Baka da magana sai kuɗi komai kuɗi. Wato. To wannan ba kuɗi bane kalma ne na baki aka bani aka ce mun zo ga maka. Ina yarinya. Wace? Hawa. Hawa da ta class din? Okay, na gani. Ita bani sako ta ce mun ga maka. Okay. Amma fa na riga na bata kudin ta fa wallahi na bata kudin ta ka cika san shi ne ba maganan kudi bane wannan magana ce wannan ta baki okay dama cewa ta yin fada maka cewa ta ce me ya mun bana ta ce me ta yi shiru cewa ta yi fada maka tana so na? da Husain ya ne mu je ko na bata time. Je ka kawai da Allah sai na zo da Allah. Za ka yi wani abu ne? Eh zan yi wani abu ne. Ba damuwa ka dai assignment din nan gobe fa. Alhamdulillah. Hajiya, daman ke na tsaya ina jira ai. Da Allah dan je ki ko? To Allah ya baka. To kawata sai na zo. Ki yanzu da rashin mutunci da wulakanci ki rasa da wanda zaki ce kina so sai da ni ne zaki ce zaki yo aike ki ce kina so na. Har zaki wani aiko wani kasha ya zo ya same ni kina so na. Me zan yi da ke? Dala da kata malam da na min iyo dan ma ka samu an ce ana son ka to ai ba son gaske bane. Kawai na maka April Fool ne. April Fool da gaske nake ba dakikin aji ma me zan yi da to amma gani ne a watan me muke aiko? To wasa dai nake yi ba da gaske. Kuma ko da yake ce mun dakikin aji da gangar nake haka boye kaina nake amma lokaci yayi da zan bayyana kaina. Sai mu gani a ƙasa ban tabbatar ba yanzu tukunna me zan yi da kai. Me za ki yi da ni? Shi dama ina ta maka magana ka taimaka ma zuciyar da take ta bibiyar Haba Usman ya zaka mare ta Usman wai ka bisa kake haka idan girman Allah haba da Allah wai ka Usman me yasa baka da imani baka da tausayi kullun hannunka baya gajiyan dukan wannan yarinya in dai har ba za ta gaji da cewa tana sona ba hannuna ba zai gaji da daina marinta ba. To idan ka ƙara dukanta ka sa hannu ka ƙara marinta wallahi sai na rama mata. Oh, haka kika ce? Eh. Baki da hankali ne.
kaga mun da ka jago kaga mun da ka jago ya kuskure ya ƙara taɓa fuskansa to wallahi sai na miki abin da ba za ki taɓa mantawa da ni ba. Haka kika ce? Eh. Haka kika ce? Eh. Shikenan a kashe ku. shi amma shi mai Hauwa. Khadija Sannunku. abi Hauwa. Hauwa, na zo wajenki ne don Allah akan abin da ya faru jiya. wata na miki magana Don Allah ki haƙuri Hauwa. Ni na san abin da na miki na yi kuskure. Ya kamata ki san irin son da nake ma Usman ko me zan yi ba a cikin hayyacin kaina nake yin shi ba. Hauwa don Allah ki haƙuri. Wajen Allah jiya yarinya ne da ta kakkalla min mari a kan saurayinta ba kwa wajen ne yanzu har ta zo tana magana kuke ta kar ki ƙara min magana ba ruwana da Hauwa don Allah ki haƙuri. Usman ɗin da bai damu da ke ba ma take yake bai ma san kina yi ba duk haukan da kike ba ma take yake yi ba Usman. To ni ina ruwana sai ki je aiki ta san shi ɗan wahala ba sai ki je ka san Usman. me na ce mata yan wahala ina son yin ba ku Khadija Khadija shawara zan baki in har fa zaki iya dauka kenan ina ganin gaskiya abin da kike yi akan Usman yayi yawa Dakata. Ko da sakon ɗaya ba zan taɓa iya cire soyayyar Usman a zuciyata ba. kin san mene ita soyayya kowa yana da ita a rai shi kowa yana da wanda ke so amma me wani idan har ya fahimci yadda kake son shi to yakan yi zon wannan advantage ya dinga wulakanta ka to ina ganin Usman ganin yadda kike son shi din ne yasa yake amfani da wannan daman yake miki wulakanci a kai ina ganin gaskiya ka dan sassauta abin yayi yawa This is Kasha. no Ya ake yi. Malam fa na neman kasan. Allah Allah. In ka gama yake ka same shi. Ah, Kasha. Kai fa gari na kai ba ka biyan bashi ba. a to ai ka gane ka bari ma da hawa mana zan baka anjima before I close it Da gaske? ba kai ka san ba zan maka wasa ba alright so ni dama shawara ce kuma tunda kina ganin ba ke dauka ba fine ina iyakan bakin kokari bari mu je Bari ma in je in duba Usman ko yana sama. Soyayya halitta ce da sa kai nishaɗi idan kai dace. Saɓanin hakan za ta sa ka so ce san maso wani ƙoshin wahala ne. dalilin zuwa mu shine mun tsaya mun yi shawara ne ko classmate akan mu zo mu same ki Khadija akan magana Usman ne to Khadija ke kanki ba sai an tambaye ki Usman ba san keke ba ke san cewa Usman is not the right choice for you ko ba haka ba Haka ne. in har zaki tsaki duba ke mace ce kuma duk wani qualities da mace take bukata kina da shi kina da kyau kina da komai in fact a yau idan kika so za ki iya samari sun fi 100 so ina ganin gaskiya maganan gaskiya shine ki kyala Usman ka masoyin kinan da yawa
tsaya ki bi su kawai ko ba ka ba Tabbas.